Kai don Allah kana kuka ba da Allah. Ga su can kana gani ka abin nan. Ke kawo wannan waya wanda ake cewa a bana na biyu wani yaro da ake cewa shi ne a bana Kai baya ne mai yan mata akwai wani ba mu a gidan ne ya gari baya sallah ba kai ba za a bi mu kuɗi ba a bi mu nishaɗi la yan mata ba za a bi mu kuɗi ba sannan a bi mu nishaɗi wannan taukace yan mata masu kallon mu masu sauraron mu wannan shiri namu mai faɗakar ƙayatarwa mai suna ba za a fi mu kuɗi ba sannan a fi mu nishaɗi zalla ba hawan jini ba ƙwalsa. Ina mata da mijin da suka samu matsala a rayuwa a zamantakewa ko saurayi da budurwa ku ci gaba da kallon wannan shahararriyar tashar mai suna Barde Arewa TV. A Barde Arewa TV za ku ga abubuwan mu dandan. Za ku yi nishaɗi ku kalla a tuntsira ba sai an samu kawaigi ba. Don haka ku kasance da mu lokaci bisa lokaci za mu dinga kawo muku wannan shahararren shiri ba za a fi mu kuɗi sannan a zo a fi mu nishaɗi ba. Allah la ba asa idan babu kuɗi a sha nishaɗi. hayye ya Allah na ba za a fi mu kuɗi a fi mu nishaɗi ba.